To jama'a wannan shine kun kira ruwa kuma gashi ruwa yana ta dukan ku. Kasar American sun ɗauki wuka sun daɓa kansu da kansu musamman a ɗan wannan kwanakin da ake fafatawa ta ko ta ina. Ta ko ta ina ake fafatawa. Amma ta inda fafatawa ta zama tsakanin munafukan musulmai da kuma musulmai na gaskiya. Wato Iran ta koya wa annan mutanen hankali. Me ta koya musu? A yanda suka yi bilibin kuma suka yi da shi cewa su kasar American da kuma dukkan mabiya kasar American duk inda suke a duniyar nan, duk inda aka kashe shugaba, to an ci yaƙi. Ba abin da ya rage sai dai kawai a yi mubaya'a ko kuma a je a yi ta samun nasara a yaƙi, a yi ta samun nasara a yaƙi. To duk duniya babu wanda ta kuncewa wannan rawanin da wannan bilibin da wannan yaddar da American ta yi da kuma munafukan kasashen Laraba da dukkan mabiyanta. Jamhuriyar Musulunci kasar Iran ita kaɗai ce ta naɗa wannan rawanin gabaki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci an kashe mata shugabanninta akalla ba a kasar ba daga fara wannan yakin zuwa yanzu sama da guda 10 a ciki har da shugaban musulunci wato har da shugaban juyin juya halin musulunci wato Sayyid Ayatollah Khamenei wanda gabaki ɗaya duniya ce ta jijjiga ba wai Jamhuriyar Musulunci ce ta jijjiga ba duniyar musulunci ce ta jijjiga duniyar musulunci ce ta jijjiga gabaki ɗaya a lokacin da aka kashe shi. Akwai wanda a wani lokacin kiran mu a waya ma suke suna cewa mu daina damun su da surutu kawai an ci Iran da yaki an ci musulmai da yaki bai kamata ba yanzu gashi na an kashe shugabansu. Akwai wannan wanda suka biyo ni a boys suka mun bidiyo suka mun recording ma sun fi mutum 100 banda na comment kawai mu ja baki mai shiru babu wani nasara da Iran take samu. To idan muka dauko wancan lokacin su kansu turawan a wannan lokacin musamman kasar America da kasar mamaya kawai sun ci yaki ba abin da ya rage illa iyaka kawai sun gama sun yi believing da sun ci duniyar musulunci da yaki gabaki daya. Amma jamhuriyar musulunci ta zo ta nade musu rawanin su gabaki daya ta nuna musu ba haka bane ba kashe shugaba ta da na ƙasa ne ba wai kwantar da na ƙasa bane idan su ne idan aka kashe shugaba to an kwantar da ku ne gabaki daya. Yau gashi jamhuriyar musulunci ta kwantar da kasar American ta yanka ta da wuka kuma gashi dukkan yaran kasar American cin su ake da yaki. Idan nace ta yanka kasar American ta ci ta yanka mata wuka shine yakin da aka yi na kwana 40 zuwa na wata 2 da kuma na kwana 12 da kuma yadda jamhuriyar musulunci ta dinga farmakan base na kasar American da kasar mamaya ta yi mata dugu-dugu sannan ta sa shugaban kasar American ya shiga cikin kwantina ta abinci aka fitar da shi zuwa kasar American shi kadai ya riga ya karya American an ci ta da yaki ba a kashe Trump ba amma an kashe ta a duniyance. Me yasa boss ɗinku wanda idan ya ce ku je da ihu za ku je kuna nasara kuna komai amma yau shine yake ake buyar da shi ake fita da shi yake kokarin solving din ransa. To kai magoya bayansa idan kuka ga wannan me za ku dauka? Sai ku dauka to wanda muke ganin zaki ne ma idan muka yi ihu idan abu ya tirje mana shi zai zo ya nuna mana mafita shi zai zo ya taimake mu shi kanshi neman fita ake yi ina mu kuma da mun je ya za a yi da mu. To abin da yake faruwa da kasar American kenan. Kasar American tana so ta janye kanta a wannan yakin ta hada duniyar musulunci saboda su din sun buga babu nasara. Kafiran sun buga babu nasara. Makiya Allah makiya manzon Allah sun buga babu nasara. To sai suke so su yi amfani da munafikan musulman su zugo su ba su makamai. To gashi an sa munafikan musulman a gaba kuma kullun shan kashi suke yi. Kullun da gargazar su ake sun rasa yanda za su yi. To yanzu sun rasa yanda za su yi. Wato irin niyyar da aka yi wa jamhuriyar musulunci da yanda ake ganin za a kai ta ƙasa da yanda ake ganin idan aka mata wannan abubuwa an riga an kwantar da ita kenan sai ga abin yana samun su a cikin yan kwanakin nan. Ku je ku duba duk inda ake yaki da ƙasar America an dai a Middle East ne zaka samu duk da ƙarfin da suke da duk da makaman da suke da duk da kuɗin da suke da duk da haɗin gwiwan da suke da sai ka ga ƙasar da suka tunkara sai ga ita take samun nasara a kansu kamar ƙasar Yemen kenan. Ka je ka duba ga irin yadda ake fafatawa da yadda kuma suke samun nasara akan ƙasashen da suka haɗa kai wajen kurmushe su. Ka je ka duba yanzu gashi nan an je an samu shugaban ƙasar Syria ana nan an haɗa makaman an yi komai bin sa ake yi wato ana so a tura shi ya je ya shiga Lebanon yana nan yana ja da baya saboda ya san da cewa ba zai yi nasara ba tun daga shi kuɗin da kuka fara da farko wanda idan yayi yaki a cikin ƙasa ko ake kira ku kwantar ku kwantar da wannan yakin idan wanda kuke so ne ku taimaka mai ya kashe wanda ba kwa so ya zo ya ci gaba da mulki amma ku ne aka fara da ku daga farko amma gashi na an kore ku an yi cuku da ku amma gashi ne yanzu kun dawo gurin mu kuma kun ce mu ba za mu shiga ba amma ga makamai ga taimako za mu baku to ta ya za a yi ku da kuke taimakawa a yi nasara yau ku ne kuke koma baya kuma kuke ganin cewa ku ba za ku shigo ba amma za ku ba da makamai ta ya za a yi nasara? Yanzu gashi abin ya korme tsakanin su baki ɗaya sun rasa gabar sun rasa yamma. Shi yasa muke gaya muku cewa jamhuri kasa shugaba a zamanin da a lokacin baya
su shine a tunanin su shine nasara, amma yanzu gashi kashe shugaba ya jawo nasarar da ana tunanin cewa ma har ma yanzu kasar America tsoro take ta kashe wani shugaba a jamhuriyar musulunci ko a wasu mayaka, saboda an san wanda za a daura din sai ya fi shi zafi, idan kuma ya fi shi zafi din sai an yi dana san, saboda wancan akwai hanyoyin da za a ba a zauna, akwai hanyoyin da za a ba a zauna a yi sulhu, ayi to duk wanda aka kashe aka daura shi kuma babu wannan hanyar, sai abin da ya ci gaba kenan. To wannan shine ake cewa gaba ta koma baya, saboda haka a ci gaba da addu'a, ana nasara wallahi. Ubangiji Allah ya dauka musulunci, ya gaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki daya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su a